Hukumar ECOWAS ta bayyana cewa a yanzu ba an ga ta yi shiru a ƙasar Najeriya ba, tana sane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Nijar. Sun bayyana cewa nan da wasu 'yan sa'o'i in ƙasar ta Nijar ba ta yi gaggawan mayar da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum ba ta sake shi, za su ɗau mummunan hukunci ta hanyar ƙarfin soji a kan ƙasar. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu na farko, da ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nama a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa hukumar ECOWAS ta bayyana cewa a yanzu dai tana daɗa gargaɗin ƙasar ta Nijar da ta gaggauta mayar da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, in ba haka ba ƙarfin sojin Najeriya zai yi aiki a kan ƙasar. Tun bayan dai tattaunawa dai da hukumar ECOWAS ɗin ta yi a ranar Alhamis, wanda shine ya yanke cewa za ta kai wa ƙasar ta Nijar farmaki ko ba za ta kai mata ba. Ko da fitowa daga gurin wannan taron da hukumar ECOWAS ta fito, shine ta bayyana wa sojojin ƙasar Najeriya da su kasance a cikin shiri don da kowane lokaci za a iya cewa su afka wa ƙasar ta Nijar. Ko da jin haka, ƙasashen duniya da dama waɗanda suka dafa wa ƙasar ta Nijar, waɗanda ba su goyi bayan wannan juyin mulki ba, sun bayyana cewa kar hukumar ECOWAS ta ƙara kuskura gwada cewa wai za ta kai wa ƙasar ta Nijar farmaki bayan manya-manyan ƙasashen da suka shigo cikin lamarin da hukumar ECOWAS take shirin kai wa ƙasar ta Nijar farmaki. Dan a halin yanzu dai ƙasashe na Rasha da kuma Koriya sun gargaɗi ƙasar ta Najeriya da kada ta kuskura ta kai wa ƙasar ta Nijar farmaki, inda mutanen ƙasar ta Najeriya suke nuna baƙin cikinsu akan abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Najeriya, amma ba a ɗau mataki ba, inda suke bayyana cewa kamata ya yi a ce da wannan kuɗin da za a yi ta kashewa da kuma asarar da za a jawo wa ƙasar ta Najeriya a daɗa jefa ta a cikin wani halin hau'ula'in, ya kamata a ce da kuɗin da za a karkashe a zo a kashe wa ƙasa gida Najeriya, wanda dai a yanzu a ƙasar Najeriya inda mutane suke bayyana bakin cikin su na siyar da litan mai naira 600 da wani abin a gidajen mai, inda suke bayyana cewa a yanzu dai komai yayi tsada, wanda a yanzu an shiga wani yanayin matsi na rayuwa, amma kamata yayi a ce an zo an duba wannan lamari ba a tafi kuma tafiyar wani yaƙi a ƙasar ta Nijar ba, kamata yayi a duba lamarin da 'yan ƙasa gida Najeriya suke ciki. Ko da jin haka dai, Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa 'yan ƙasar Najeriya su sha kuruminsu za su ji daɗi nan ba da jimawa ba. Majalisar Dattijawa da manya-manyan malaman ƙasar Najeriya sun kai wa shugaba Bola Ahmed Tinubu babbar ziyara akan yakin da yake shirin tsoma kansa na ƙasar Nijar, inda suka bayyana mai cewa ko ji akai za a kai wa wata ƙasar Nijar farmaki, wata ƙasar za ta kai mata farmaki, kamata yayi a ce ya dafa mata, amma bai kamata a ce su je mata da yaƙi ba, inda yake bayyana cewa ai sun bi wa ƙasar ta Nijar ta kowanne irin halaye da sulhu sun je mata da shi, amma ta yi biris da shi, inda suke bayyana cewa su ma 'yan ƙasar ta Nijar sun bayyana cewa suna son wannan juyin mulki, tunda sun bayyana cewa suna son wannan juyin mulki sai a kyale su su je su ji yadda ake jin wannan juyin mulki. Amma dai a yanzu dalilin da yasa hukumar ECOWAS din take daɗa nacewa ƙasar ta Nijar da cewa ta gaggauta mayar da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, saboda hukumar ECOWAS ita ce haɗin kan wasu manyan ƙasashen da suke Afirka gaba ɗaya, amma a yanzu ƙasar ta Nijar ta bijirewa umarnin hukumar ECOWAS, inda hukumar ECOWAS take ganin cewa wani babban matsala zai kawo a kasashen wa'anda hukumar ECOWAS na Afirka wa'anda take kula da su. Ku dai ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku ingantattun labarai a duk inda suke a fadin Najeriya da duniya ma baki daya. Kada ku manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa.